wallahi da zan ga wanda ya bar taliyan nan wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ko lokacin mutuwa sabi ba wallahi sai ya mutu. Ya haya kamsalam wuciyawo ga ya haya kamsalam dan kaiwa al'umma gana mu kowa ya fito. A dole ka yi sigibani. Astagfirullah. Yanzu ka tuna da Allah. Allah mutu. Ana a'a sai da karba. Taliya ta zan basifa da bala'i da fitina a rayuwar mu. Allah ya tsara. Yauwa, haka nake so a yi. Ai ba a yi komai ba. Abin da za a yi 8 an yi 2 ba a yi ma 2 ba. Abin da a yi 8 an yi 2. Ayya. Allah tsire ma bakin gana. Allah ya ƙara, Allah ya ƙara. Kai, sai aka ga. Ai idan ana maganar ƴan ƙwarai, ko? To ba sa bada taliya. Waɗanda za su kai kukan ku gaba, ba sa bada kuɗi. A zaɓe su dan Allah su kai kukan ku gaba su share muku hawaye. Kaga a gyara muku kwalbatoci. Ku samu wutar lantarki, kai da ka ji ne. Ku samu wutar lantarki. Abincinku ya gyaru. A ba samari aikin yi. Mutane su samu aikin yi a wadata kowa. To bari ka gani. Rashin sani ne ya fi dare duhu. Kan Allah. Ya haya kamsalam wuciyawo ga ya haya kamsalam dan kaiwa al'umma gana mu kowa ya fito ran zaɓe ya haya kamsala wuciyawo al'umma gana mu kowa ya fito ran zaɓe ya haya kamsala wuciyawo.